Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yau sha uku ko? Sha uku ga watan Dhulqa'da. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 1438. Wanda ya daidai da shidda ko? Ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2017. Ci gaba da karatun littafin mai albarka littafin at-targhib wa tarhib. Amma kafin mu fara karatun littafin mu na yau akwai wasu 'yan bayanai da nake son gabatarwa gabanin fara karatun. Na farko ina baku hankuri na makarar da an kai kuma kun ga an makara yau ƙwarai ko? Wato ina batun in fito sai wani bawa Allah ya bugo mini waya yace in saurari bishin FM ina kusa ga rediyo nace yana gida ina kusa ga rediyo yace to in saurari bishin FM ga sunan suna tattaunawa dangane da gidan da gwamnatin jihar Sokoto ta sayar mai martaba sarkin musulmi a Abuja miliyan 700 don haka sai ni aji littafi na ni dauko rediyo to kun ji dalilin makarata don haka ina ba ku hankuri akan wannan makarat ba da gangan ba sai ku yi hankuri. Alhamdulillah na saurara kuma duka sai mu yi musu addu'a su masu sharhin bari mu fara wa rediyon addu'a shi bishin FM Allah shi wa bishin FM albarka sannan su malaman masu sharhi wasu suna cewa bai dace ba ko da ya kamata a sai ba irin wannan lokaci wasu kuma suna ganin a'a ya dace a sai sarkin musulmi ai ba karamin mutum bane don haka ba komi don an sai mai gida don haka duk dai waɗanda sun kai sharhin ya dace da masu ya bai dace ba kowannen su ya bayyana ra'ayinsa muna addu'a Allah ya saka su da alkhairi dukkan su sun yi kokari kuma haka ya kamata a rinka yi in matsala ta taso jama'a musamman 'yan jarida kaga 'yan jarida ba malamai masu wa'azi su ɗaya ke wayar da kan al'umma ba su ma 'yan jarida masu wayar da kan al'umma ne kaga yanzu ana ce ku ce ko cikin cikin garin Sokoto da abin ya fi shahuwa ba ko wasu jihohi kun ka zo yau maganar kenan an sai mu gwamnatin jihar Sokoto ta sai mu sarkin musulmi gida a Abuja gidan saukar baki na miliyan 700 ka gani kuma ko ina zaka iskan ma mutane za su kasu kashe biyu wasu na ganin yayi daidai a babu komi wasu na ganin bai yi daidai ba tsakani da Allah wannan ba an yi abin da bai dace ba to kaga wannan dai lokaci ne muke cike na demokradiyya daga cikin amfanin demokuraɗiyya shine ba da damar bayyanar da ra'ayi kowa yana da damar ya bayyana ra'ayinsa amma dai wurin bayyana ra'ayin sai mu ce kowa ya ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah ga ra'ayin da za ka yi kuma za ka bayyanarwa ka tabbatar da tsakaninka da Allah iyakar fahimtar ka kenan kuma tsakaninka da Allah abin nan da ka ɗauka matsayin ra'ayi tsakaninka da Allah ga fahimtar ka har cikin ƙoƙon zuciyarka haka yake ba wai ka faɗi da baki amma can cikin zuciyarka kana kudurar da sabanin haka nan ba kun fahimta don haka mu yaba ma bishin FM Allah shi musu albarka su ma malaman da nayi tattaunawar Allah shi musu albarka kuma muna yi musu addu'a Allah ya ba su iko duk wata matsala da ta shafi al'umma ta taso su yi mata irin haka nan duk yana daga cikin wayar da kan mutane to sai dai akwai wasu maganganu da wani daga cikinsu ya yi wani wanda yake da ra'ayin cewa shi yana ganin babu laifi don an sai ma sarkin musulmi wannan gida ya yi wasu maganganu ina ganin rashin fahimta ne in kun ka saurari maganganun nasu mafi yawan su ban ce duka ba duk an yi bezin ɗinsu dangane da wa'azin da ne ba su ba inda sun ka ambaci bello yabo amma dai in kun saurari maganganun da su masu cewa bai yi daidai ba da masu cewa ya yi daidai dukkansu sun yi bezin ɗin mafi yawan maganganunsu dangane da maganganun da ya wa'azin da ni kaga ya yi daidai ni gare ni ya yi daidai ya yi min daɗi kuma na yaba musu ƙwarai na ji daɗin abin da sun kai da waɗanda mun ka ni me ra'ayi na cewa bai dace ba
kaga su ma daga cikin wayannan ce bai dace ba su muke ra'ayi guda da su to da waɗanda na ce bai dace ba sun ka bi ra'ayina sun ka ce bai dace ba da ma waɗanda sun ka saba ma ra'ayina sun ka ce a su ganin su ya dace ni duk na yaba musu amma akwai wani gyara da nake son yi cikin masu ra'ayin cewa shi yana ganin babu laifi don an sai sarkin musulmi gida sai ya yi wata magana wadda ina ganin insha Allah ta'ala magana ta ce yake da farin gare ta akwai wata magana da ni sai ya ce mafi yawan waɗannan da kun kaji suna kumfan baki akan cewa bai dace a sai gidan ba in kun bincika da yawan su ko dai sun nemi a ba su sayin gidan ba a ba su ba ko sun so a ce su an ka ba sayin gidan ba a ba su ba shi a kumfan bakin da suke yi kaga ni ban san abin da a cikin zuciyarsa ba amma sai ni ɗauka wata magana ce yake da farin da ita dangane da wa'azin da ni in kun tuno cikin wa'azin da ni rana wace yau ne ko ranar Lahadi cikin maganar da ni game da cewa ni ban gamsu cewa a sayi ba na ce in ma akwai bukatar a sayi sarkin musulmi gida mu ya kamata a ce an bida na faɗi haka nan tabbas to ina ganin ita ta ɗebe shi dama kila yana da wasu ƙuraje cikin zuciya ta yi don haka dama ka san wa ainihin rida an kulle aibin kalilatun kama anna aina suhuti tubdil masawiya in akwai wasu abubuwa kaga magana ko da ba haka aka nufi ba ana iya bata wata irin fassara to Allah ya sani da yake yace kila mun nema ne ba a bamu ba ni da ni maganin ce kamata ya ce an nemi irin mu in ma akwai bukatar sai mu sarkin musulmi gida da ni da malam Abubakar Jibrin da malam Musa Loko ba haka nace ba to in za a nema ga waye kamata a ce an nema ga gwamna shi ke ba da kwangila jihar Sokoto ko to wallahi ba kwangila sai mu sarkin musulmi gida ba ko da miyan kwana ban taba nema ga Aminu Waziri ba bukata ko ta miyan kwana kun san miyan kwana in ka tayi da bacci miyan nan masu wari waɗanda tattali haka ka kai toilet ka zubar da su ba su da amfani wari gare wallahi ko miyan kwana ban bukata ko wanda ta kai misalin miyan kwana ban taba nema ga Aminu Waziri ba sannan ba Aminu Waziri kawai ba a bincike duk gwamnonin da ni yayi da su ban taba neman bukata ga wani ba wanda nufi kowa zama kusa gare shi ne Aliyu Magatakardawa Mako shekara ta kusan 2 da rabi ina special advisor billahi allazi la ilaha illa huwa tun haduwa ta da Aliyu Magatakarda har mun karo ban taba sanin na azama lalura ko ta miyan kwana ba balle a ce wai mun nemi a bamu mu sau gidan ne ba a bamu ba shi yasa mu kumfan baki wannan magana in baka fahimta ba shi in bai fahimta ba shi mai wannan magana abinda malaman tafsiri ke kira tahakkum shine ne me tahakkum gatse dama tun kafin in yi ta na bayyana ra'ayina cewa ni ga gani na bai dace a sai gidan ba bai dace a sai gidan don haka gatse ne kawai nake yi cikin mu wane ne dan kwangila cikin uku din nan da na ba su wa kewa gwamnatin jihar Sokoto kwangila don Allah mallam Musa Luko dan kwangila ne mallam Abubakar Jibrin fa don haka ba dan kwangila cikin mu kusan ne matsayin mai addini ya sanni ko ma'aikacin gwamnati ni ba kusan in ce rayuwa ta ban taba kwangila ba don haka wallahi in kana tunanin nema ni ba a bani ba an ka ba Kabiru Tafida shi a ciyon da nika ji wallahi ban nema ba amma shaida ta gwamnan jihar Sokoto da sakataren gwamnatin jihar Sokoto su ne shaida duk abin da ya faru ga gwamnatin jihar Sokoto dole da masaniyarsu sannan shaida ta uku shi sarkin musulmi tunda shi za a sai ma dole duk wanda za a ba kwangila ya yana da masaniya ko wallahi ban nema ba kuma wallahi ba na yi magana wai don na ji ciwon ba a bani ba ni bai taba fado mai a bani kwangila ba kuma ina roƙon Allah ya tsare daga zama dan kwangila in ni komo dan kwangila wallahi na koma baya in ni komo dan kwangila na koma baya ko ba ta sayin gidan sarkin mu ta komi a ce ga Bello ya buce yana kwangila na koma baya ni don haka ba shine manufata ba don haka gyara wannan abin da a cikin zuciyarka wannan magana ta ka
ba nema mun kai ba ga kowa ba mu nema ba. Hasali ma dai da mallam Abubakar Jibril da mallam Musa duk dai ba su yi magana ba, ni ne magana ko to ni ake nufi, don haka ni dai da ne magana wallahi ban nema ba kuma ban yi nufin nema ba. Wannan magana da ni na yi ta ne kawai gaske ga gwamnatin jihar Sokoto. Wannan shine clarification din nake son yi. To yanzu an yi cece ku ce dai kowa ya bayyana ra'ayinsa ko? To ni abinda zan cewa yanzu ga wani abu nan wani bawan Allah ya turo mini, ku bari in karanta muku. Wani ya turo min ta WhatsApp ɗita. Yace in 1960s an rubuta shi da turanci. When Sir Abubakar Tafawa Balewa was the Prime Minister, Hijira 1960, zamanin First Republic kenan ko zamanin Sardauna Tafawa Balewa. Yace shekara ta 1960 lokacin da Sir Abubakar Tafawa Balewa yana Prime Minister. Me Prime Minister? Shine shugaban gwamnati kamar shugaban kasa. Prime Minister and Head of Government. Shi a shugaban gwamnatin Najeriya duka, ba gwamnatin Arewa ba. Ba gwamnatin jihar Sokoto ba, gwamnatin Najeriya duka. Kun fahimta? He used to take train from Lagos to Bauchi. Wato sai ya ɗauki jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa yake shiga da Lagos. Tafawa Balewa mutumin wani gari ne? Jihar Bauchi. Tafawa Balewa sunan garin su ne. Tafawa Balewa sunan gari ne cikin jihar Bauchi. To inda duk zai zo wa gida sai ya shigo jirgin ƙasa. Allahu Akbar. Through Kaduna sai ya biyo ta Kaduna. Ka san jirgin ƙasar lokacin nan baya da gudu. In ya taso da Lagos sai ya kwana Kaduna, gobe ya shiga jirgin ƙasa ya isa Bauchi ganin gida. Yana shugaban gwamnati fa to visit his relations domin ya ziyarci dangi nai. When Sir Ahmadu Bello and his cabinet realized the hectic nature of this journey, lokacin da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto kenan ko Gamji dan kwarai Allah shi musu rahama, da shi da 'yan majalisa lokacin da Sardauna wanda yake shine firimiyan jihar Arewa, jihohin Arewa, lokacin da ya fahimci irin wahalar da agga wannan tafiya, shugaban ƙasa jama'a Prime Minister shugaban gwamnati ya shigo jirgin ƙasa da Lagos ya zo ya kwana Kaduna, in ya zo bai da gida Kaduna guest house zai kwana, gobe ya koma tarin jirgin ƙasa ya koma shiga ya isa gida. They decided to build a guest house for him in Kaduna. Sai sun ka yanke shawarar shi da ya kamata su gina mai Prime Minister Tafawa Balewa masaukin bai nan cikin garin Kaduna. So that if he arrives in, ta yadda sadda duk ya iso Kaduna, he spends the night there, sai ya kwana nan, then proceed to Bauchi the following day, gobe sai ya wuce Bauchi. Kaga maimakon irin tunanin gwamnatin jihar Sokoto kenan, irin tunanin Sir Ahmadu Bello da 'yan cabinet dinai. Me tunanin gwamnatin jihar Sokoto? Maimakon abin mai martaba sarkin musulmi, ku diba kalmar mai martaba. Kun taba jin an ce Bello abin mai martaba? Ka gani? Maimakon abin mai martaba sarkin musulmi ya kwana masaukin baki ko hotel, sai gwamnatin jihar Sokoto ta ga martaban nan ta wuce kwana hotel, kamata a samu mai gidansa masauki. Ko? To irin tunanin da Sir Ahmadu Bello yake nan game da Prime Minister Tafawa Balewa. Alas, the house was built by northern government. Don hakan ga ƙarshe dai gwamnatin jihohin Arewa sai ta gina mai gida a unguwar sarki, shiya unguwar sarki nan Kaduna ko? Close to investment house, gidan yana nan kusa ga gidan saka jari investment house Kaduna. When Sir Abubakar Tafawa Balewa came to Kaduna on his way to Bauchi as usual, wata ranar da Abubakar Tafawa Balewa yanzu ba an gina gidan ba, wa an ka gina ma shugaban Prime Minister Tafawa Balewa don me masaukin baki domin ya ba kwana hotel, kaga inda duk ya to ya samu masauki ko? To yace when Sir Abubakar Tafawa Balewa came to Kaduna, lokacin da shi Abubakar Tafawa Balewa ya zo Kaduna on his way to Bauchi as usual, bisa hanya ce ta zuwa Bauchi kamar yadda ya saba. The house was shown to him. Sai an ka nuna mai gidan, ranka yadda yau ba sai ka kwana hotel ba, ai mai mata ne da masauki. Muna ganin daraja kashi ba mai martaba bane, mai daraja ne tunda shi shugaban siyasa ne. Sarkin musulmi ko shugaban addini ne ya samu martabat. Kun fahimta? Sai sun ka ce darajar karan ka yadda ta wuce kwana hotel, don haka ai mun gina ma gida bismillah. An ka ja shugaban kasa an kai shi gidan. The house was shown to him, sai an ka nuna mai gidan.
and the purpose for which the house was built, da kuma dalilin da yasa an ka gina gidan. Let's say Abubakar Tafawa Balewa said, shi marigayi Tafawa Balewa sai ya ce, how will this house be built? Yaya za a gina wannan makakin gida? Just as a guest house for me, akan masaukin baki kawai gare ni. If I die yanzu in nin mutu, what will I tell my creator about this? Wanne bayani zan wa ubangiji na game da an ɗabi kuɗin talakawan gida mai masaukin baki? Sai ya ce I cannot use this as a guest house. Wannan ya yi mai yawa, ni kan ba zan yi amfani da shi ba. Ku kai ne masaukin baki na inda na saba sauka. Ya ki shiga. Tafawa Balewa dan siyasa. Ahmadu Bello letter, Ahmadu Bello letter gave the house out to Jama'atu Nasr al-Islam to use as its headquarters. Sardauna sai ya ɗauki wannan gidan da anka gina ma Tafawa Balewa shugaban gwamnati sai ya ba sai ga kungiyar Jama'atu Nasr al-Islam. Wane ne shugaban Nasr al-Islam? Sarkin musulmi. Don haka you will be in a better position to ya tabbatar ko da yake ba zamaninsa ba. Sai Sardauna ya ɗauki gidan yabba Jama'atul Nasr al-Islam matsayin sun kamar sai da kwatas. Go and see the house now. Yanzu ga gidan yana nan ka gani. It is not up to the standard of their boys kwata. Zo ka gani gidan da Tafawa Balewa ya kiyarda bata ko kai ga boys kwata din su ba su azzaluman yanzu. Bai koyi darajar boys kwata din su ba, amma Tafawa Balewa yana ganin yayi mai yawa dauki dukiyar talaka a ce an kashe saboda shi. Kun fahimta? It is located at Ali Aqilu Road. Yana nan bisa hanyar Ali Aqilu, in between Investment House and Kaduna Geographic Information Services. Tsakanin Investment House, gidan saka jari da kuma wani wuri da ake kira Kaduna Geographic Information Services, Kajis, unguwar Sarki Kaduna, nan shi ya unguwar Sarki. It is now that we have Amirul Mu'minina. Yace to kadiba abin dan siyasa yayi. Tafawa Balewa wanne ne? Wane ne kakan Tafawa Balewa? Kaka ne ba a san shi ba. Shi dai mun ka sani don me? Saboda matsayi ne na jagora na dan siyasa ko? Madalla. Sai shi marubucin ba ni ne rubutun ba turo mai an kai. Amma shiri nake har gaban Allah in kare wannan rubutun. Ba gaban wani bil adama har gaban Allah shiri nake in kare wannan rubutun. Shi marubuci ya ce, it is now that we have Amirul Mu'minin, to amma yanzu muke da sarkin musulmi, leader of the faithful, sarkin musulmi, to ration 700 million naira from the public funds. Ya kwashi miliyan 700 cikin dukiyar al'umma for just a guest house, saboda kawai masaukin baki. At a time, cikin lokacin da when more than 90% of his subjects, cikin lokacin da sama da kashi 90 bisa 100 na talakawansa live in abject poverty, suna rayuwa cikin matsanancin talauci. Dan siyasa ya ki yadda, amma sarkin musulmi, wane ne sarkin musulmi? Jikan mujaddidi dan Fodiyo, jikan sarkin musulmi Muhammadu Bello. Yau mun yi sarkin musulmi wanda ke iya kwashe wuri na guga wuri dukiyar talaka miliyan 700. Ba a gina mai gida inda zai kwana shi da iyalinsa ba, a masaukin baki in tahiya ta kai shi balaguro ya kai shi Abuja kwana guda kwana biyu, ya samu wurin kwana miliyan 700 cikin lokacin da talakawansa suke cikin kashi 90 bisa 100 na talakawan suke cikin matsanancin talauci. Living below $1 per day, suna rayuwa ƙasa ga dala America guda ga rana. Sai ya ce, may we have leaders not rulers. Allah ka ba mu shugabanni na gari ba not rulers, leaders with fear of God, shugabanni waɗanda da tsoron Allah. Kun ji abin da ya rubuta ko? Don Allah mi an ra'ayinku game da wannan rubutun? Yanzu da sarkin musulmi Sa'adu Abubakar da Tafawa Balewa wanne ne ya kamata a ce yayi haka? Sarkin musulmi. Don me? Don shi ya gadi dattako. Na tambaye ku waye kakan Tafawa Balewa kun kasa faɗi. Amma waye kakan Sa'adu Abubakar? Mujaddidi dan Fodiyo. Sarkin musulmi Muhammadu Bello. To it is on record. Yana nan rubuci malaman tarihi sun rubuta sarkin musulmi Muhammadu Bello lokacin da yana Amirul Mu'minina. In yana aikin jama'a, in yana aikin hukuma, dare yayi sai ya kunna wuta, sai ya kunna fitila ta hukuma. In ya gama aikin hukuma jama'a,
zai yi wuridi ne, zai yi karatun Qur'ani da sauran wuridi ne da sauran azkar, sai ya kashe fitilar Baitul Mali ya kunna tashi. Fitila sarkin musulmi Muhammadu Bello bai yadda yawa kai ne aiki ta jama'a ba, ga aikin da yake ba ni jama'a bane nashi ne, amma ga jika dai ya kwashi miliyan 700 namu ya ce gina mai masauki, kai wallahi ba yadda ba. Kun yadda? Wallahi ba mu yadda ba, kuma wallahi sai an mai da kuɗin nan, ko wallahi duk abin da zai faru a ƙasar ga ya faru. Kwashi miliyan 700 gulhar da in kai ɗaya na. Don haka wannan ma abin kunya ne a ce wai an tsaya jayayya da sarkin musulmi game da wannan zalunci ne. A tsaya jayayya da sarkin musulmi game da zalunci can amanar jama'a, wannan abin kunya ne. To mun ce ba mu yadda ba, a baccewa kwangila na bida ba a bani ba, mutuwa ne don mun ce a mai da kuɗi aka ce na bida kwangila ni dan kwangila ne, balle ce na bida kwangila, ni nake da kwangila. Kuɗin mu da an ka sace an ka sai mu wani gida mun ce ba mu yadda ba, kuɗi na sarkin musulmi ne ko na Aminu Waziri namu ne, kuma duk wanda kake Bello ya dan jihar Sokoto dole in yi magana ga duk abin da ya ja Sokoto. In akwai mai ganin bai isa bai hito gani, na isa in yi magana ga abin da ya sha Sokoto, ni dan jihar Sokoto ne. Kuma ban san wani namiji yau Sokoto wanda haƙƙi ne ya finawa ga jihar Sokoto ba. Don haka ba mu yadda ba, kuɗin mu ne ba mu yadda ba, a mai da kuɗi abin da mun ce kenan a ta yi wa talaka aiki da su. Sarkin musulmi in bai daure kwa kai ya koma zuwa Abuja ya zauna. Abin da mun ce kenan. Wannan zalunci ne. Sannan ana cewa wai sun bi ka'ida, yaushe gwamnati ta bi ka'ida. A ɗebi kuɗi a sa ga akawun ɗin Kabiru tafi da yaro sarkin musulmi an ka bi ka'ida. Ko in jahillai ne an gaya muku mu jahillai ne. A ce an bi ka'ida, wace ka'ida an ka bi? Wace ka'ida ta ce a ɗebi miliyan 700 a sa ga akawun ɗin sarkin fadin sarkin musulmi? Majalisar sarkin musulmin ma kaddara ba an ce majalisa an ka sai ma ba. Shi Kabiru tafi da meye matsayinsa majalisar sarkin musulmi ba kowa bane. Personal staff ne na sarkin musulmi. Sarkin musulmi majalisar sarkin musulmi Emirates Council as an institution tana da waɗanda gwamnati ta sani. Akwai director admin, akwai director finance, waɗannan su ne signatories ga account na Sultanate Council. Sultanate Council jama'a tunda an ce su an ka ma suna da account ko ba su da? Don mi ba a sakawa ga account din Sultanate Council sai an kasa ga account din Kabiru Tafida. Wane ne director admin na Sultanate Council? Wazirin Sokoto shine director admin. Wane ne matsayin director finance na Sultanate Council? Magajin gari wannan da ya gama ce mana sarkin musulmi ya yi commercializing din sarautar sarkin musulmi shekaran jiya ko ba ka yace ba? Ba ni ce balle a ce dan uwa ne magajin gari yana daga cikin hakimai nai, shi yace kashi an kare haka ake yi. To shi na za a yi mana ga kuɗi, to ba mu yadda a yi mana kashi an kare ga kuɗi ba, a mayar da su ko wallahi mu ƙara ba gaba kuma yi su cikin tuhin asiri ko yanzu dai asirin ku ya tona a mayar, ba mu yadda ba. In kuma akwai mai magana ga ni nace ba mu yadda ba. In duk abin da ya shafi Sultanate Council biyon ga suke sa su ne signatories. Ka Kabiru tafi da bai ciki. Sarkin fadan sarkin musulmi bai ciki jama'a. To me ya dauki yanzu kuɗin nan miliyan 700 ko cikin account din magajin gari ko wazirin Sokoto kasa is illegal. Akalla Kabiru tafi da sarkin musulmi a caje su da money laundering akalla. Wannan sata ce kai tsaye. Don ban san yadda za a ɗebo kuɗi daga akawun ɗin gwamnatin jihar Sokoto a sa cikin akawun ɗin Kabiru tafi da ba. Kuma abin da ya faru kenan. Wai kuma a ce an bi doka. Wace doka? Duk wani ɗan boko da ya isa ya kawo min dokar da ta yadda a ɗebo kuɗi da akawun ɗin gwamnatin jihar Sokoto a sa ga akawun ɗin wani wanda babu wani contractual agreement tsakani ne da gwamnati, ba wani aiki da yawa gwamnati a kawo min ce babu. Ba a bi doka ba. Ba wata doka da an ka bi. Ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan kuɗi da an kai amfani da su kuɗin Paris Club ne. Shi Aminu Waziri in ku ba ku sani ba, shi Aminu Waziri ya san abin da an ka ce musu su su yi da kuɗin kafin a basu. Ya zo ya faɗi tsakani ne da Allah in sai masarkin musulmi gida da cikin abin da an ka sai da kuɗin. Ku zo ku ci an bi doka. Abin da an ka ce su tafi
akwai jihohin da adda salary arrears su ce su yi settling din salary, sannan akwai waɗanda adda na gratuities, masu gratuities sai su yi settling da staff entitlement, sauran staff claims a ta yi a yi settling. Abinda an kace musu kenan da sauran ayyuka na kwarai. Sai masarkin musulmi gida yana cikin ayyuka na kwarai, bai cikin ayyuka na kwarai, bai cikin priority, misplacement ne da priorities. Misplacement ne da priorities, ba shi abinda mutanen jihar Sokoto ke bukata ba. Da Aminu Waziri ya ɗebi kuɗinsa ya ce sai masarkin musulmi gida ba ruwanmu, amma kuɗin mu ya ɗiba don haka dole mu yi magana, kuma mun yi, kuma sai an maishe su. Ba mu yadda a sai sarkin musulmi gida ba. Shi wancan mai cewa babu komi sai ya ce sarkin musulmi mai daraja ne, akwai wanda ya ce sarkin musulmi bai da daraja. Har ya gama magana ta bai ce sarkin musulmi jikan mujaddidi dan hodiyo na ba. Ni sau nawa ne ce sarkin musulmi jikan Muhammad mujaddidi dan hodiyo ne. Wace daraja za ka ba sarkin musulmi wanda ta wuce ka jingina shi ga shehu dan hodiyo? Mu za a gwada ma sarkin musulmi mai daraja ne, ba mu shi ka san daraja sarkin musulmi ba. To don yana da daraja shi ka sa a ɗebi miliyan 700 kuɗin dukiyar jama'a ce a sai mai gidan masaukin baki. In kuma Abuja ya kaso zama to ya hita da wanga ya koma can. Kuma ko haka nan ɗin kai ba mu yadda ba dai, ba mu yadda ba kai gidan dai ba mu yadda a sayi ba. Ba mu yadda a sayi ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda a sayi ba. Abin da mun ka ce kenan. Don haka wannan kenan. Yawan jama'a Bello ya ya faɗi ra'ayinsa ko? Mutanen Bishe FM sun faɗi ra'ayinsu. Gwamnatin jihar Sokoto wakilanta sun zo sun yi kariya su ma sun faɗi nasu ra'ayi. Sauran al'ummar gari da al'ummar ƙasa duka mutane da yawa ko ina jaridu da ko ina ba Bishe FM ba duk sun buga kowa ya faɗi ra'ayinsa ko? Shi ma wannan yanzu za mu fahimci ra'ayinsa. Ina ra'ayinsa yayi? Shi ma yana da ra'ayin bai dace ba ko? To yanzu abinda nika cewa yanzu dai kowa ya faɗi ra'ayi ne, kuma dukkan mu kowa daidai yake tunda ƴan ƙasa muke, kowa na da dama faɗin ra'ayi ne. Alhamdulillah duk wanda ya sa baki ga wannan matsala musulmi ne. Bello ya bi musulmi ne insha Allah. Wakilan gwamnatin jihar Sokoto da sun kai kariya musulmi ne. Mutanen Bishe FM da nayi tofa albarkacin bakin su musulmi ne. Dr. Ahmad Goyi musulmi ne. Su wane ne sauran duk waɗanda sa bakunan su ga wannan matsala duk musulmi ne jama'a. To abinda zan cewa yanzu duk mu aji ra'ayinsu mu zo mu ji ra'ayin manzon Allah. Me ra'ayin manzon Allah? Yanzu kowa ya aji ra'ayinsa ga na manzon Allah. Mun yadda da ra'ayin manzon Allah ko ba mu yadda ba? Kowa ya aji ra'ayinsa gehe ga na manzon Allah. Zan karanta shi cikin sahihu Muslim. Sahihu Muslim. Littafin kware ne ko ba littafin kware ba ne? An yadda da shi ko ba a yadda da shi ba? To sahihu Muslim. Zan karanta haddabakin hadisi na 1828 zuwa abinda Allah ya sauƙaƙa. Sai Imam Muslim ya kulla babi cikin wannan mashahurin littafin sahihu Muslim. Yace babu fadilatul imam al-adil, babi mai bayanin falalar shugaba adali. Wane ne shugaba adali? Mai yan adalci tsakanin bayansa, ko da yake bubari annabi zai fassara da kansa. Babu fadilatul imam al-adil, babi mai bayanin falalar shugaba adali wa uqubatul ja'ir, da kuma azaba shugaba azzalimi. Wal hasi, da kuma kwadaitarwa Allah rif'i bin ra'iyya akan tausasawa ga talakawa. Duk wanda Allah ya ba shugabanci to annabi zai kwadatar sai cikin hadisan da ake cewa ya sauƙaƙa musu, ya sauƙaƙa ma talakawa. Wannan da kuma hani an idkhalil mashaqqati alayhim, daga shigar da tsanani akan su. Hani daga shigar da tsanani akan talakawa wanda Allah ya sa ƙarshen kulawarka. Hadisin farko yace haddathana Abubakar ibn Abi Shayba وزهير بن حرب وابن نمير قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عمرو بن عوس عبد الله بن عمرو عن عبد الله بن عمرو قال ابن نمير وابو بكر يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Amr, shi kuma yana kai wannan hadisin ga annabi. Me ma'anar yablugu bihin nabiyya? Kamar yarfa'uhu ila nabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaukaka hadisin zuwa ga annabi.
wa fi hadisi zuhairin qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abdullahi ibn amr ibn al-as yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace innal muqsitina lalle masu adalci inda Allah wurin Allah alama nabiran min nurin suna akan mimbarori na haske. Manabir jam'in mimbari, me mimbari abinda liman ke taka yan zai hudu ba. To gobe kiyama ranar da za a tsayar da mutane bayan Allah za a tsayar da halittu a yi hisabi duka, to shugabanni duk waɗanda na yi adalci Allah zai aza musu mimbarori a ce ku zauna an yaminin rahman azza wa jalla a hannun daman Allah mai rahama mai girma da buwaya. Hannun dama na Allah tabaraka wa ta'ala zai yi mimbarori ya aza shugabanni adalai. Wakilta ya daihi yaminun duk hannaye biyu dama Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannaye biyu, to duk hannaye biyu na Allah dama ne, kaga ba dama da hagu ba. Allah yana da hannu biyu jama'a, kuma dukkan su dama ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne almuqsitina waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai aza su akan mimbarori na haske dama gare shi gobe kiyama. Annabi ya ce alladina ya'diluna fi hukmin, su ne masu yin adalci ga hukuncin su. In an ba su hukunci tsakanin wani da wani ko tsakanin wasu da wasu, suna yin adalci ga hukuncinsu. Wa ahlihim kuma suna yin adalci ga iyalansu. Wa ma walud abinda sun ka jibinta, talakawan da Allah ya sa karkashin kulawa su ne musu adalci. Don hakan ga yanzu sai mu ce, yanzu mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana jan hankalin duk wani wanda Allah ya ba wani abu na shugabancin al'umma cewa yayi adalci. Kun ji ɗaya? Don haka gwamnatin jihar Sokoto kakki damu da kowa, ku zo ga maganar mai gida. Manzon Allah ya ce ku yi adalci tsakaninku da Allah. Halin da talakawan jihar Sokoto suke ciki yau, tsakaninku da Allah, ku ɗebi kuɗinsu wuri na guga wuri har miliyan 700, ku te ku sai ma wani masauki ba fa gida ba, masauki in ya zo ya sauka. Tsakaninku da Allah, bayan talaucin nan da ke guga duwawun mutanen Sokoto, tsakaninku da Allah kun yi adalci? Ba ku an ka tambaya ba. Tsakaninku da Allah kun yi adalci? In kuna iya cewa kun yi adalci, wallahi alhamdu. You go on. Sai hadisi na biyu yace haddathani Harun ibn Sa'id al-Aili haddathana ibn Wahab haddathani Harmala an Abdurrahman ibn Shimasa qala ataitu Aisha as'aluha an shay'in. Shi Abdurrahman ibn Shimasa yace na zo mana na Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa radiyallahu anha don in tambaye ta game da wani abu. Fa qala sai ta ce mini mimman anta, daga mutumin wace ƙasa kake kai? Fa qultu nace rajulun min ahli Misr, ni mutun nake da Misri, dan ƙasar Masar nake. Fa qala sai ta ce kaifa kana sahibukum lakum, shugabanku shine sahibukum ana. Shugabanku yaya yake gare ku fi ga zatikum hadi ga yaƙi-yaƙin nan da annan kuna yi, yaƙin da lokacin nan Masar suna yaƙoƙokan da a can kuna ya shugabanku yake gare ku. Faƙala sai shi Abdurrahman ibn Shimasa din nan sai yace ma na qamna minhu shay'an, wallahi ba abinda muke zargi a gare shi shugabanmu, alhamdulillah ba abinda muke kyama gare shi. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hakim. Naqama yace ma na kamna mino shi ba abinda muke kyamata gare shi. In kana la yamutu lil rajuli min al ba'ir in mukhaffafatu min al-thaqila, ai innahu yadda al'amari yake kana la yamutu lil rajuli min al ba'ir, raqumin mutun daga cikin mu mutalaka ke Aisha tsaya ki ji adalcin da yake muna don ki san ba abin zargi gare shi. Raqumin mutun daga cikin mu yana mutuwa fa yu'dihil ba'ir, sai ya bashi raqumi. Kun fahimta? Wal abdu, bawan wani mutum yana mutuwa fa yudihil abda, da shi shugaban ya ji labari sai ya sai mai wani bawa ya bashi. Wannan shugaban kware ne ko mugu? Wai hataju illa nafaqa, wani mutum daga cikin talakawa yana da bukatar abinci fa yudihin nafaqa, ya dauko abinci ya bashi, sai da in bai ji labari ba. Wannan yayi adalci ko bai yi ba? Don Allah haka gwamnatin jihar Sokoto take yi. Faƙalat sai Aisha ta ce yanzu mi yayi ya soki shugabansu ko ya yabai? Ya yabai. Akan me yayyabe shi? Saboda adalcin da yake yi musu. Faƙalat sai Aisha ta ce amma innahu la yamna'un alladhi fa'ala fi Muhammad ibn Abi Bakr, kaga shugaban nan naku ya taɓa yin wani abu wanda ba daidai ba ga dan uwana Muhammadu dan Abubakar.
to innahu yadda al'amari yake la yamna'u alladhi fa'ala fi Muhammad ibn Abi Bakr abinda ya aikata ga Muhammad ibn Abi Bakr akhi dan uwana la yamna'uni ba zai hana ni an ukhbiraka in baka labarin ma sami'tu min rasulillahi yaqulu abinda niji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba fi baiti hada cikin ɗakin nan nawa ya nuna shi shugaban nan da ke wa mutanensa adalci mutanen Masar wani abu ya taba hada shi da dan uwan Aisha Muhammad ibn Abi duk mun san Muhammad ibn Abi Bakar ko dan sayyidina Abubakar to yayi mai ba daidai ba tace to abin nan da yawa dan uwana ba zai hana ni ciwon wannan ba zai hana ni in faɗi abin da ji manzon Allah ya ce ba tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma ya Allah man waliya min amri ummati shay'an ya Allah duk wanda ya jibinci wani abu ko menene daga al'amarin al'ummata fa shaqqa alaihim ya tsananta musu fashquq alaihi ya Allah ka tsananta mishi wa man waliya min amri ummati shay'an duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata farafaqa bihim ya sauƙaƙa musu farfuq bihi ya Allah kai sauki gare shi addu'a ce annabi yayi mu iya kuma mu ce amin me ma'anar wannan magana ta Aisha ta tambaye bawan Allah nan mutumin ina yake ce mutumin Masar ya shugaban ku yake sai ya ce wallahi shugaban bai ne mana adalci in raƙumin ka ya mutu sai ya sai ma wani in ka rasa abinci ya baka in bawan ka ya halaka sai ya sayar kaga kenan yana muna adalci da mi yake wannan hidimar da dukiyar baitul mali yau cikin garin Sokoto dattijo nawa kwana da yawa da shi da iyalansa Aminu Waziri ya sai mai abinci azumi an kai ku zo ku tambaya mutum no Aminu Waziri ba abinci abin bude baki in ba almajirai waɗannan masu yawa bisa titi ba domin santocin da an kai duk dattijo in dai ba dan kwamitin senta ne ba yana fara zuwa yana shan kudu da shinkafa da kafa kaza a nuno shi ya ban mata ta shan da ruwan kunu sannan to in kaddara mu dattijai mun zo mun ci santa to ɗaya mu da matan mu dawo mu ne musu gyashi kun ji addu'ar manzon Allah ko don haka tsakaninku da Allah gwamnatin jihar Sokoto haka take yi to iyakanmu mu ce amin da addu'ar manzon Allah annabi yayi addu'a ya Allah duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata ya tsananta musu Allah ka tsananta mai wanda yayi mu sauki Allah ka yi mai sauki jama'a wanda tsanani ya wuce halin talauci da yunwa da rashin abinci da rashin suturar sawa da ciwar wata ga malaria nan sauro yawa mutane ya saboda mugunta yau wata nawa da kawo gidajen sauro yana nan gwamnati ta tara wai jiran take sai mutane su mutu sannan a fara rabo gidajen sauro saboda mugunta waɗanda a cikin wannan hali shi wannan marubuci ya ce kashi 90% suna rayuwa na al'ummar jihar Sokoto suna rayuwa akan ƙasa ga dala guda ta Amerika haka ne ko ba haka bane suna rayuwa cikin matsanancin talauci yanzu mutanen da a haka ka ɗebe wuri na guga wuri miliyan 700 ka ce ka sai mu wani masaukin baki don Allah ka yi mu sauki ko ka cikin tsanani yanzu a tai a sau shinkafa da gero da masara na miliyan 700 a raba jihar Sokoto ka gani gida nawa zai wadata abin da nace kenan gida nawa zai wadata ko a tai a sau magani ga asibitoci nan yau chloroquine shi yafi kowane arha chloroquine babu cikin asibitocin gwamnati illa ƙarya kawai da propaganda ta siyasa a je a sau magani a sa asibitoci yafi a sai ma wani gida ba can zai kwana ba fa a da kuma a ce an yi daidai ga ɗiyanmu na 'yan makaranta da bakin 'yan polytechnic Shehu Shagari College of Education State University Dan Fodiyo masu karatu ABU BUK masu karatu kasashen waje an ce ana biyan su abu ya zan kwan gaba kwan baya don mi saboda babu wadatattun kuɗi da sai ma sarkin musulmi gida a kulle sarkin musulmi ya dawo ne yayi mana sanne ga miliyan ɗin mu 700 can ga banza Allah Abuja ba ta da zan wani a ɗauki kuɗin na a ce a biya yaran nan kuɗin makaranta su ci gaba da karatu su ne mayan gobe abin nace kenan kowa waye to ka gani waye ta yan makaranta ko to ka gani mu ɗaya da ɗayan mu ke makarantar kuɗi ka gani duk ɗaya na sun ni firishin waye ka gani waye an kasa biya tun yaushe waye ta fito ba a biya ba don Allah da biyan kuɗin waye da neko ga yara su tai su abin ga su fara processing na tafiya makarantun nan gaba da sai masarkin musulmi gidan masaukin baki Abuja miliyan 100 ko waye fi
don haka yanzu kun ji addu'ar manzon Allah ko iyakan mu ce amin ya rasulullahi. sai hadisi na uku yace haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Layth hawala sanad wa haddathana Muhammad ibn Rumh haddathana Layth an Nafi' an ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala daga dan Umar yace annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yace ala ku saurara kullukum ra'in dukkan ku kowannen ku makiyayi ne wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kuma kowannen ku abin tambaya ne daga abin da Allah ya bashi kiyo sai ya fara lissafi yace fal amirul ladhi ala nas ra'in don haka shugaba wanda Allah ya shugabantar akan mutane makiyayi ne wa huwa mas'ulun an ra'iyati kuma abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo haka ne ko ba haka bane don haka ina wani wanda yace ai ba dole ne wai gwamnati sai ta saurari jama'a in za ta abu ba to ya nuna gwamnatin mahaukata ce yanzu gwamnatin siyasa gwamnatin demokuraɗiyya government of the people for the people by the people aka cewa gwamnati ba sai ta saurari abin da jama'a ka so ba shi wannan mai ra'ayin dan suna ne dan bishe FM mai ra'ayin cewa yayi daidai yace ai ba dole ne sai guda daga cikin su masu ra'ayin yace baka ganin kashi 70 na mutanen jihar Sokoto ba su yadda a sai ba yace ai ba dole sai gwamnati ta saurari jama'a ba wannan wace irin gwamnati ce nan ba gwamnatin da an ka zaba bace kaga wannan daga dukkan alama maki gwamna ne domin in gwamna ya zanna bai saurarin jama'a mai zai faruwa 2019 sai ai awon gaba da shi sai ai nuna mai wajiron in gida haka kama gonar gado mutane na zaɓen ka wakilce su ba dukiyar ka ta ba ta ce baka sauraren su wannan bai ma kama da magana mai hankali balle mai ilimi wai mai ilimi ka wadda wannan magana wai ba dole gwamnati sai ta saurari mutane ba to kenan ba su tuka aiki ba to Allah shirin da mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa rajulun ra'in ala ahli baiti shi ma dattijo makiyayi ne akan mutanen gidansa mata da yaya wa huwa mas'ulun anhum kuma shi ma abin tambaya ne daga gare su kamar yadda Allah zai tambaye gwamnati al'umma jihar Sokoto da dukiyarsu haka Allah zai tambaye magidanci game da mata ne da yaya ne da magidancin da ya ki adalci tsakanin mata ne da yaya ne da gwamnan da ya dauki miliyan 700 na talaka ya sai mu wani gida duk ɗaya suke duk sun za a zalumai sun yi zalunci ko ba su yi ba sun yi zalunci annabi ya ci gaba da cewa wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha mace ita ma mai kiwo ce akan gidan mijinta wa waladihi da ƴaƴansa wa hiya mas'ulatun anhum kuma abin tambaya ce ita ma mace dukiyar mijinta ya tafi office ko yayi kasuwa ko yayi gona ya bar dukiya da ƴaƴa dai to da ɗiyan kishiyarta da an ka ban mata da dukiyarsa da bisashinsa don Allah sai ya tambaye ta don haka in tabbat dan kishiya da yunwa Allah zai tambaye ta in ta gallaza ma dan kishiya ta fifita diyanta akan dan kishiya duk sai Allah ya tambaye ta don haka ji tsoron Allah wal abdu ra'in ala mali sayyidi bawa makiyayi ne akan dukiyar mai gidansa wa huwa mas'ulun anhu kuma abin tambaya ne gare shi ala annabi ce kai ku saurara fa kullukum ra'in kowannen ku makiyayi ne wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kuma kowannen ku abin tambaya ne game da abin da an ka bashi kiyo don haka gwamna makiyayi ne ko ba makiyayi bane don haka gwamna ka shirya amsan da zaka ba Allah game da miliyan din mu 700 amma ka hin mutai inda Allah tunnan wallahi sai ka amsa tambayoyi akwai wakilan Allah a tunnan duniya ko to za mu kai musu gwamna ba shine overall ba ga kasa sai hadisi na 4 yace wa haddathana shaybanu ibn farruha duk muslim ne muke karatu sai muslim yace wa haddathana shaybanu ibn farruha haddathana abul ashab an al-hasan qala na ziyadan gwamna ne ya zo gaida ma'akilam ne yasarin almuzanni ya zo gaida wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'akil dan yasar sahabi ne wannan sahabin na annabi sai ya kamu da rashin lafiya gwamnan su sai ya zo dibinsa yau kamar a ce bello ya kamu da rashin lafiya gwamnan Sokoto ya zo dibina zai zo ba zai zo ba don me saboda bai dauke da cikin jama'arsa ba don me don ban jima mai ƙuri'a ba amma ya mance da yayi rantsuwa ya da Allah yanzu babu bambanci duk mutanen jihar Sokoto da duke su zai yi adalci da nashi da wanda ba nashi ba duk ɗan jihar Sokoto zai musu adalci ya mance
za a tuna mai in mun ka tsaye gaban Allah kun fahimta to abin da ya faru kenan wannan sahabi na annabi ya kamu da rashin lafiya sai gwamnan kasar su ya zo dubi ne fi maradihi alladhi ma tafi rashin lafiyar shi wannan sahabin wanda yake ta ajali wanda ya mutu cikin ta fa qala ma aqil wannan sahabi sai ya ce alhamdulillah gaban za Allah ya kawo min ba su ka yawon wa'azi ba to yau ga gwamna ya iska mai haggida ko yana bisa gadon ajali ku tsaya ku ja sai yayi mai wa'azi balle ni da Allah lafiya lau a ce in ga banna in ga zalunci in yi shiru ba zan yi shiru ba to ga sahabin manzon Allah bisa gadon mutuwa gwamna ya zo ziyara ce amma bai kyale gwamna sai da ya mai wa'azi fa qala ma'aqil sai ma'aqil din na ibnu yasarin sahabi annabi sai yace inni muhaddithuka hadithan ya kai gwamna zan baka labarin wani hadisi sami'tuhu min rasulillahi wanda ni ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama law alimtu anna li hayatan da na san ina da kingin rayuwa ma haddathuka da ban baka labari ba amma na san rayuwa ta insha Allah ta zo karshe duk alamomin mutuwa sun bayyana garan ina gudun in mutu da wani ilimi daga manzon Allah wanda na boye ban faɗe shi ba kun fahimta sai ya ce inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kulni na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana cewa ma min abdin ba wani bawa yastar'ihi Allah ra'iya da Allah ke bashi kiyon talakawa gwamna na ciki ko bai ciki ba wani bawa ko shi wane ne da Allah ke bashi kiyon talakawa ya mutu shi gwamnan ko shi shugaban yauma ya mutu yinin da yake mutuwa wa huwa gashul lir'iyati yana mai algushu ga talakawansa illa harrama Allah alaihi aljannata wace Allah ya haramta aljanna gare shi jama'a akwai hadari ko babu to shine waɗancan ke son su tura gwamna gare shi wallahi kakka yadda mu da ka cewa ka dawo da baya wallahi mu ne masoyanka jama'a miliyan 700 sun ishi gwamna da sarkin musulmi sun isa su hana mu shiga aljanna ko ba su isa ba wallahi sun isa ko naira 700 na yana mu shiga aljanna balle miliyan 700 mutum miliyan na a cikin jihar Sokoto mutum miliyan nawa ka yadda ka dauki haƙƙin miliyoyi don ni dai kun san na faɗi ban yahi na haƙƙi ba ko kufa yau da za ka yi census insha Allah ta'ala za ka samu kashi 85 zuwa 90 na al'ummar jihar Sokoto sun ce ba su yi haƙƙinsu ba su ba da goyon bayan a sai gidan ba amma wani na ce yana ce shi ba dan jihar Sokoto ba a ce a sai inda ba dan jarida bane kun ba ra'ayinsa ya faɗi ba da mun caba mai zafi amma za mu kyale tun da ra'ayinsa ne Allah ya gafarta mishi kun ji wannan ko yace ma gwamna manzon Allah yace ma min abdin ba wani bawa yastar'ihi Allah ra'iyatan da Allah ke bashi kiwon talakawa ya mutu yauma ya mutu inin da yake mutuwa wa huwa gashul lir'iyati yana mai algushu ga talakawansa illa harrama Allah alaihi aljanna fa ce Allah ya haramta da aljanna gare shi don haka duk shugaban da yawa talakawansa algushu me algushu zalunci duk shugaban da ya mutu yana mai zalunta talakawansa ba zai shiga aljanna ba in ji belliya ba in ji manzon Allah don haka wani yazo ya ce te kai ne ce te kai sai hadisi na 5 yace wa haddathana Abu Ghassan al-Misma'i wa idza qumna Ibrahima wa Muhammad ibn al-Musanna qala Isaq akhbarana wa qala al-akharani haddathana Mu'adh ibn Hisham haddathani abi an qatada an Abil Malih anna Ubaydullah ibn Ziyad dakhala ala Maqil ibn Yasar irin da ya nada zuko Ubaydullah ibn Ziyad gwamna ya shiga inda sahabin Annabi Maqil dan Yasar fi maradihi cikin rashin lafiyar shi sahabin fa qala lahu Maqil shi sahabin Maqil ibn Yasar sai ya ce mai inni muhaddithuka hadithan zan baka labarin wani hadisi laula anni fil maut ba don ina cikin magagin mutuwa ba lam uhaddithka bi da ban baka labari game da shi ba yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kullu naji manzon Allah yana cewa ma min amirin ba wani shugaba yali amral muslimin da ke jibintaka al'amarin musulmi thumma la yajhadu lahum sannan bayyi musu kokari ga abin da ake kawo musu maslaha wayan sa hukum bayyi musu nasiha jama'a don Allah ina nasiha take ga mutane da nan talauci na guga duwayen su ka dauki kuɗin su ka take kai masha don Allah kai musu nasiha ba wani shugaba da ke jibintaka al'amarin musulmi sannan ya zan bai yi kokari ga al'amarin su ba bai yi musu nasiha ba illa lam yadkhul ma'ahum aljanna fa ce bai shiga aljanna tare da su ba
ko dai shi ya shiga talakawa su shiga wuta ko talakawa shiga aljanna shi ya shiga wuta, ni ko na san shi zai shiga wuta. To kun ji wasu daga cikin hadisan da Imam Muslim ya kawo. Don haka wannan maganar wane ne? Maganar mai gida ce. Don haka mun batta ga shugabannin jihar Sokoto. Kun ji abin da manzon Allah ya ce. Ni ko na san duk wanda zai wa kansa adalci, gwamnati da sarkin musulmi in za su wa kansu adalci, sun san sayin gidan nan ba nasiha bane ga al'ummar jihar Sokoto. Musamman hadice muku ko ana zaune lafiya, tattalin arziki na lafiya kalau, bai kamata a ce an yi wannan almundahana ba, balle duk ba a zaune lafiya, kowa ya san halin da dan Najeriya yake ciki ko ba mutanen Sokoto ba. Cikin wannan hali na talauci a ɗauki miliyan 700, sannan inda kuka gane akwai rashin gaskiya ciki, shin don mi ba a tahiya in saye za a yi in ginawa za a yi, sai a bada kwangila. To shi Kabiru tafi da sarkin fada sarkin musulmi da an kasa cikin personal account ne, personal account na Kabiru tafi da jama'a, personal account na Kabiru tafi da an kasa kuɗin, shin shi an ka ba kwangila ko gare shi an ka sai gidan? Hasali ma muna da jarida wadda ta bugu gidan ma an riga an sai shi, dama gidan na sarkin musulmi ne, iyaka dai wata manufa ce kawai ake nufi. Don haka in ma manufar alheri ake nufi, in manufar sheri ake nufi, al'ummar jihar Sokoto dai jama'a ba sai masarkin musulmi gida Abuja a priority ɗinsu ba. Al'ummar jihar Sokoto jama'a cikin yunwa suke, nayi ƙarya. Suna cikin matsanancin talauci jama'a, nayi ƙarya. Suna cikin matsanancin hali na rashin lafiyoyi, ba su da kuɗin sayan magani, nayi ƙarya. Ɗiyansu suna da bukatar ilimi jama'a. Kad ku tafi makarantun nan ƙauyuka, ku tafi na cikin birni. Makarantun ne na nan cikin garin Sokoto ba na ƙauyuka ba. Ku ga yadda makaranta sakandare ga silin ya faɗo, akwai makarantun nan ma da ƙasa yara ke karatu ga ƙasa. Akwai su ko babu su? Yanzu don Allah gwamnatin da ɗalibai suna karatu ga ƙasar Allah, kullum sai yaro ya wanke tuwayen ga ƙasa yake karatu. Silin ya zazzago, makarantun nan sun zan dilapidated. Don Allah da ilimin ɗiyanmu da gidan bakin sarkin musulmi Abuja, don Allah wanne ne fi muhimmanci? Don haka wannan zalunci ne kun ka shirya, gwamnatin jihar Sokoto da ku da majalisar sarkin mu zalunci ne. Ku ji tsoron Allah, ku jawo da baya, a ɗauro kuɗin nan tun kuna da kingin mutunci ku maisuwa. In ba ku maisuwa ba wallahi duk inda za ta kai mu za ta kai mu. Sannan magu alhamdulillah magana ta kai ga magu. Don haka dama min 'yan majalisa sun kace sanatoci sun ce magu ba da ƙware bane, ba da gaske ke yi ba. To yanzu ga me sunanta? Ga wata jarabawa Allah ya kama magu. Yanzu dai kowa ya ji magu ya kira Kabiru tafi da ko, amma an ce da gwamnan jihar Sokoto da sarkin musulmi sun kai kutun sun ka samu su fireji an ka ba sai beli dai an ka ba sai ba kashe magana an kai kun ba ta mutuwa walla sai an maida mana kuɗin mu ko tsaya duniyar gaba ta mutuwa sai an maida mana kuɗin mu don haka magu yanzu za mu gani, in magu na kware ne za mu gani ga wanga kes, in kuma baki yan sanatoci za su kama ya cewa magu ba na kware bane kuma za mu gani. Magu muna nan biye da kai ma za mu kama biye kawar ka magu, za mu gani in magu hake in mugu hake za mu gani. Amma wannan kan duk inda za ta kai mu, wallah za ta kai mu sai an mai da kuɗin nan. Koyi addu'a Allah shi maido da